Barka dai. Yauwa barka. Muna lafiya. Lafiya ƙalau wallahi. To alhamdulillah. Ko zan iya sanin sunanka? Sunana Abdul wanda aka fi sani da Bilo ba na kowa. Bilo ba na kowa. Ok. Na ji irin an ce kana waka. Ba an ce bane ina yi. Haka nake jin mutane suna cewa wai an ce kana waka. To muna karambani. Karambani ne ba waka bane? To indai akwai manya-manyan mawaka ai ba za a bi karami ba. To ai kuma su ma manya-manyan daga ƙanana suka taso ai. Haka ne daga ƙanana suka taso amma abin da ba a magana. Ba a magana? Akwai abin da yasa na zo kafa da kafa ka gane? Na ji jita-jita ne a gari shi yasa na ce to bari taso kafa da kafa domin na zo ji da kunnuwa na wannan ne sai na ji mutane suna cewa wai Sharifi zai sa maka bas. Sharifi wato Umar M Sharif kenan. Haka ne bai kamata ya sa ba ko? Ya kamata abu ne mai kyau ai. Me yasa ya zama mai kyau? Saboda kaga a ce manyan babban artist irin Umar M Sharif wannan duniya ta san shi tana kallon shi zai sa maka bas a waƙanka ai kaga abu ne mai kyau. Kuma kaga a ce manyan mawaƙa haka suna taimaka ma ƙananan artist masu tasowa. Kaga shi ma wannan abu ne mai kyau. Haka ne. Sai na yi tunanin kai ma ka zo ka zolaye ni ne kamar yadda mutanen gari ke zolaya na musamman abokan harka na wanda suke ganin kamar ban kai a ce Sharifi ya samu ba sa waka ba. Ok, haka suke gani? Gaskiya to wannan kaga in dai ana irin haka a rayuwa kaga imu ma ba ma son ci gaban junan mu. Kaga bai kamata ba. Haka ne. Ba zan ɓoye ma ba da na ganka kai ma na yi tunanin kawai ka zo ka zolaye ni ne kamar yadda dai na faɗa maka dai. Amma kuma ni na san maganar da muka yi da shi kuma yanayin yadda ya karɓe ni alhamdulillah ban tunanin akwai wani babban artist babban mawaki kamar mai sauƙin kai da tawadi'u kamar Umar M Sharif. Gaskiya tsakani da Allah ni ko bai samun basin ba ma ni yanda ya tsaya ya saurare ni ma ni kawai ya ishe ni. A arewa ke? A arewa gaskiya ba mu da kamar shi. Kai ma ka shaida wani? Na shaida. Gaskiya ne. To yanzu kun tsaye da date ne da za ku yi waka da zai daura ma basan koko har yanzu dai? A'a ba mu tsaye da date ba abinda ke tafiya shine ya ce zai duba channel ina ga yanayin performance ina ni kuma ina da yakinin in Allah da in ya shiga channel din nawa ya duba in Allah yadda zan yi nasara. Ok, ya ce zai shiga face naka kenan na YouTube channel naka ya shiga ya duba. Insha Allah. To kaga inda ya duba ya ga ayyukanka suna kyau to ai kai insha Allah an gama. In Allah ya yarda. Ka gani.